Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna auren fari. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Yace kin dai san yanzu ke mata ta ce ko? Ta daga kai ta ce yace good. To ba zan jure wannan makurewa ba wallahi kin ji na rantsi. Na farko anan zan kwana yau ni da ke a saman gadonta. Ta zaro ido wallahi na tuba zan yanda kake so. Jira da Allah malama, kawo min ki aka yi in kalla ne? Na ce ba abin da zan yi miki kin kuma san abin da nake nufi da haka. Sai dai ba zan iya hakurin wannan makurewar ba. Idan kin hana in taba ki, ai ba kuma zaki hana ni sakewa da ke ba ko? Magana ta bi zaki ringa bani abinci daga yanzu a baki har in koshi. Sannan ba maganar zama nesa da ni ko kusa da ni kin gana? Ya bugi cinyarsa. Nan ne mazauninki Allah daga yau. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Umarni nake baki ba wai ina neman shawararki ba. Ta yi na raina rai da ido. Sai magana ta uku idan ina barci zaki tashe ni dole. Kuma dole ke ma ki kwanta kusa da ni. Kina lallashi na har in samu in yi bacci. Sannan in zaki barkar da ni, kiran sunana zaki riƙa yi a hankali. Ko kin gane? Ta ɗaga kai good. Taso ki da nan to. Ya janyo hannunta ta yi sukuti, ya kalle ta wallahi ki ware, don ba ki ga komai ba game da dokokina. Ta fara ɗebo dankalin za ta bashi ya ce, Hajiya ajiye cokalin, da hannu ake ba mai gida abinci. Na bani kawai ta faɗa a cikin zuciyata, da ta bashi ta ƙara ɗebowa sai ya riƙe hannun. Ranki ya daɗe, ba a sauri a wajen ba mai gida abinci, slowly ake yi. Ya kashe mata ido, ta sunkui da kai, ya ce to na ƙoshi. Ya gyara zama sannan ya rungume ta kamar jaririya yana bata. Yau na ga ta kaina ni Umaima. Kunya kuwa kamar ta nitse. Karfe 2 ya shirya ya ce mata zai je cikin gari. Tana fitowa ta kira subuliki ta kwashe bokitan gara duka ta ce a mayar da su sashin mami har da man shanu. Tana ciki tana har hada kuɗin gudunmawa bata san wainar da suke toyawa ba. Umaimar ta shiga. Tana ganin ta washe fuska ta ce yar halak yanzu nake tunaninki a raina. Ta zauna tana ce ta har haɗawa. Ta ce mama kuma ba sai ki kira ni ba. Ta yi dariya kawai. Ashe gobe za ki ƙara katari da mutumin nan. Duk suka yi dariya sannan ta turo baki wallahi ba na kauna abun nan ƙara hawan shi. Dan ni ma jirgi mama tsoro yake bani. Mama ki ce a bar tafiyan nan dan Allah. Uwa ni ina hana tafiyar da an gama komai goben nan. To ki shirya mu tafi tare dan Allah mama. Ke bani sai in ya shege haka kawai sai in bi ku. Ta langabe idanuwanta suka kawo ruwa. Wallahi zan fi jin daɗi idan muka tafi da ke dan ni tafiyar gaba ɗaya bana so. Ta ajiye kuɗin hannunta tun kafin ta kamo hannuwanta duka biyun. Uwa ni ki kwantar da hankalinki ba abin da zai faru sai alkhairi. Idan kuka tsaya garin nan tabbas ke kanki abin sai ya dame ki saboda fitar nan da kika ga yayi office ya tafi. Wallahi matukar ma daki na garin nan ba zai huta ba. Kuma ke dama ce a gare ki da zaki san abin da mijinki yake so da abin da baya so. Bata bi ta kanta bata ci gaba da cewa kuma kya gano gari ki yi kallo tunda naji yawo za ku yi kasashe. Dan jirgi ai saba zaki wancan ma dan karanki ne na farko. Ta fara janta da ƴan hirar da ke har ta dan saki. Suna zaune falo ya shigo 9:30 har shagota. Uwa ni da mami ya faɗa yana murmushi. Ina so in ji yanda hirar ku take kasancewa. Yanzu su uwana an zama matar ma daki. To rasa kunya beran tanka zaka fara ko? Uwani tashi ki tafi daki kada ya hana ki sakewa kin ji? Tai zumbur ta wuce simi ya bi ta da kallo. Inye yarinya sama ta yau ba dakin mami ba. Ita ma miƙewa ta wuce ciki. Yana waigowa ya ga har ta kusa shigewa. Yace mami ina zuwa kuma? Ko waigowa bata yi ba tace barci nake ji ka san akwai gajiya. Ta yi ciki kawai. Na ɗan yi murmushi kai mami ƙarshe ce wallahi. Tana ta kakkaɓa ta ma rasa me za ta yi, hankalinta duk a tashe yake, wai yau gado ɗaya za su kwana da ma'adaki. Ta yi ƙasa da murya ba abin da ke cikin aure sai fargaba takura zulumi da tsoro. Wallahi kamar in gudu nake ji. Ki tafi ina. Ta yi firgigit ko kaɗan bata ji shigowarsa ba. Ta ɗan yi ƙasa da kai, ya kamo ta zaunar. Me ke tare miki da hankali kike tunanin guduwa? Ya ɓata rai. Umaima, da na san ba kya ƙaunata da ban aure ki ba.
Allah ba haka bane, to menene? Ta yi shiru, ya zauna bakin gado ita kuma ya dora ta bisa cinyarsa. Umaima wallahi aure da kike ganin sa babu abin da ke ciki sai jin daɗi, farin ciki, walwala da nishaɗi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Rum yake cewa, kuma na halatta muku matan aure, sannan na samar da soyayya da nutsuwa tsakaninku. Lalle wannan ayar mutane ce masu yin tunani. Saboda haka ki saki jikinki, wallahi zan jiyar da ke daɗin da ba a taɓa jiyar da wata mace shi ba. Zan shagwaba ki yanda ake shagwaba yaro ɗaya tilo wanda iyayensa suka samu bayan sun daɗe suna roƙon haihuwa, kuma daga shi ba su ƙara ba. Zan kula da ke yanda duk baki tsammani na jiyar da ke daɗin da ba kowace mace za ta same shi ba. Abin da duk kike tsoro sai ya faru yau, gobe, jibi, next month, haka next year, ke anytime ma. Amma zai zo miki ne lokacin da ba kya tsammani, lokacin da ba kya tsoro na, lokacin da kika saba da ni, lokacin da kika san daɗin madaki. Kawai ki saki jiki da ni, wannan shine abin da nake bukata. Umaima, saboda ni mutum ne mai son kula, kuma ina sha'awar taɓa jikin miki ko da yaushe. Duk wani takurewar ki ko da zaki yi, dole ne na yi. Saboda haka ki saki jikinki, kin ji? Yace wallahi mutukar baki kokarin wance kalar da wannan kunyar taki ba, to ni zan wance kalar da ita. Kin ji ko? Ta daga kai tana murmushi. Yace ki ni babba kawai. Irin ku ana ganin ku sumi idan kuka waye ko? Ni yanzu dai gashi na karya record. Yau idan kin ji wayoyin abokai da na amsa, da sai kin sha mamaki. Wannan iska ma cewa zai zo ya raka ni in kai ki asibiti. Ban san cewar ni ma daki ba haka nake ba. Lokacin da ake tunanin zan yi abu sai na ƙi, ko laifi aka yi min lokacin da ake tunanin zan ɗau mataki sai in yi shiru. Wallahi Umaima, sai kin zauna da ni zaki fahimce ni. Ba ni da fitina da kike gani na, ni mugun muskili ne. Ni kawai dai baki gane bane saboda yanayin cakwakiyar mu ko kuwa? Duk suka yi dariya. Tace wai cakwakiya? Yi mana, ko kin manta yakin da muka gauza kika farɗe min hannu? Ya kyalkyale da dariya, kai na ga bala'i ni Umaru. Ta yi murmushi ya miƙe ya fita, sai gashi da gilan Hajiya wanda ta bata aro lokacin da suka yi majuna wankan miya a bikin Asma'u. Ta fara tafa hannu tana salati. Dama yana hannunka? Ya yi murmushi, ke wannan gilan ai kusan haukata ne yayi lokacin da muna cikin fitinar. Idan na ɗauko shi zuciyata har hayaƙi take yi dan azaba. Da kuwa na kamu da sanki, da kin gudu kin bar ni, sai na zo na ɗauke shi ina bege. Ta kirkire da dariya, ta ce wai bege. Nan da nan ta sake nan suka hau hira har da tafawa, sai kusan 12 watsa yayyai da ita ta shiga wanka da ƙyar ta shiga. Ta janyo kayan bacci wata guntuwar riga iya cinya. Fitowa ta gagare ta, shine ya fiddo ta ta tsiya. Tana hawa gado ta saurin yayo bargo ta lullube. Ya hawo yana taunar cingam. Yarinyar nan wallahi da gangan aka yi budurwar ƙauye. Aike sunan ya dace da ke. Ya janyo ta zo ki ga yadda ake barci da miji. Ganin za ta zille ya ce malama jira haba. Ya kura mata ido. Kai ya naga hancin ki ba shi da wani tsayi sosai. Ki ce akwai kwangi a cikin kuɗin da na bayar. Yayi dariya, idan kunya kike ji rufe idanki, sai in miki kallon tsaf. Ta rasa inda za ta sanya kanta, ya kura mata ido. Ya ayyana a zuciyarsa, kai yarinyar nan an yi kyau. Ya ce buɗe idan ki ga wani abu. Ta ki buɗewa, ya ce buɗe kamar ga abun nan ya taho gadan-gadan. Ta yi saurin buɗewa. Ya fiddo da cingam ɗin bakinsa ya ce ungo ki ce. Ya saurin rintse ido. Gashi ya rike ta gam. Ta ce kai ni ya naga ta kai na yau ni Umaima. Anya wayo zai yi mun ba kuwa? Da ta ga dai zai ishe ta ga kunya ta ishe ta, sai ta sinne kanta cikin kirjinsa. Dan ya ce to shikenan mu kwana lafiya. Ya janyo musu bargo suka kwanta. Lalle su Umaima an ji network, dan sallah asuba ma sai da ya dawo masallaci sannan ya tada ta. Ya tasa ta gaba ya dinga mata dariya wai ta ji network barci har da munshari. Ta kwanta a jikin madaki kamar ba ita ce take ta sunna ba. Sai ta hararsa. Da dai ta ga ba shiri. In ta biye masa za ta yi fashin sallah kawai sai ta yi banza da shi. Da kansa ya haɗa musu kayayyakin da za su tafi da su cikin wata 'yar ƙaramar jaka ɗaya. Cikin ran da ta ce ƙila jibi za mu dawo. Mami bata koma ciki ba sai da ta ga fitar su gate. Umaima na ta matsa kwalla duk tunaninta airport suka yi. Sai kawai ta ga sun ɗau hanyar gidansu.
Wani daɗi ne ya kama ta musamman da ta hango baba tsaye kofar gida, alamar iso wasu yake jira. Kafin ta fito kofar gidan ya cika da jama'a. Ta ɗan rabe ta yi gidan Hajiya da sauri, gudu ta fito har ya shiga mota yana jiranta. Yana hango ta ya fito ya isa wurinta, ya fakaici mutane ya saka mata kuɗi a jaka. Ya ce ba kauya idan mutane sun taru haka, dan kai suka taru sai ki musu alkhairi haka ake yi. Ta yi sukuti daman ta ga yayi rabo cikin gidan Suluba har da rawa da ta ga Umaima Suluba. Ta ɗan juya ta hango a gwal mai manja, ta ya fito shi da hannu ta danka mishi ɗaurin kuɗi. Ta ce raba muku. Ta yi mota da sauri suna ɗaga ya kalle ta yana dariya. Ina cewa zaki bi kowa ne ki bashi. Ta yi ‘yar dariya tab da sun karya ni kuwa. Au ashe kin sani, ta harare shi kawai. Suna zuwa jirgi na sulo, ko zama ba su yi ba ya riƙe ta. Wai don kada ta tsorata idan jirgi zai tashi. Ta ɗan harare shi, nan ya tacume ta ya ce haka ma faɗa zina kina hararata. Rita bisa doguwar kujera ya fara yi mata takulkuli tun tana zillewa har ta fara kyalkyala dariya tana zillewa. Ana haka ya ji jirgin ya tashi har ya gama saisaituwa sararin samaniya ya ɗan sake ta. Ta yi jim tana gyara cikukiyar kayanta tana zillumin tashin jirgi, sai kawai ta hangowa zanga jimare. Nan da nan ta fahimce shi, ya kwantar da ita jikinsa yana faɗin ɗumama min jikin ɗan samun rintsa. Mamaki ya kama ta ganin da gaske ya fara barcin. Ta zuba mishi ido yanda yake baccin kamar wani ƙaramin yaro. Matashi ɗan gayu mai kyau. Ta yi murmushi, Allah ya bani gaskiya. Madaki na da kyau yana da kuruciya ga kuɗi. Yaro matashi Allah ya bashi arziki na ban mamaki. Ga mu'ujizar mutanen da Allah ya bashi. Ta bi jikinsa da kallo fatarsa limi-limi. Hutu ne kawai da jin daɗi. Bata lura ba ya farka sai kawai ta ji ya manna mata kiss. Ke saurin yin baya. Ya yunkura. Almura, ashe kina nan zaki cinye ni da kallo. Gaskiya dole in warware miki kunyar nan, dan tana wahalar da ke. Ya dauko sandwich da kofi ya ce bismillah. Ciko, ta yi murmushi, ya kalle ta, faɗi kar ta kashe ki. Ta ɗan dunguna mishi katon sandwich a wake, ta ce kai dai ka ci. Nan ya ci gaba da yi mata dariya. Suna isa ta ga yanda ake ta kyarma da madaki, abin ya ɗaure mata kai. Kai wannan har Dubai ma an san shi? Umaima kenan. Wani ma keken gida suka isa Tura, Indiya da Laraba ne ma'aikatan gidan. Kowa ya san sunansa. Gidan har ya so ya fi na Najeriya tsaruwa saboda shi bai kai girman wancan ba. Ya kalle ta Hajiya da kafar dama zaki shiga gida. Dan kin zo gidanki na Dubai. Gabanta ne ya faɗa haka su gogo suka ce da ita lokacin da za ta shiga gidansa. Ya ɗan yi murmushi suka yi ciki. Ta kalle shi yana ƙoƙarin hawa bene. Kai wannan mutum da san bene yake kamar tsuntsu. Ba abin da babu a gidan, ba ni iya misalta shi. Ya fara bubbuɗe durowa abin mamaki ta kaya dankara a ciki. Ta yi shiru tana kallon ikon Allah. Ya fara watso ruwa sannan ya ce ta shiga tayo. Sai wani basarwa yake yi yana ɗan shan ƙamshi alamar za a yi wulaƙanci da rai. Ya shirya cikin ƙananan kaya na ta faman jiranta. Ita kuwa har ta bushe da ta leƙo ta hango shi sai ta koma ciki. Ya kalli agogo, a yarinyar fa kasa fitowa tai. Nan ya ja dogon tsaki ya ɗauki hijab ya ɗan buɗe kewayen kaɗan. In ki saka idan fitowar cewa za ki iya ba. Ta miƙo hannu tana karɓa ya saurin buɗe ƙofar. Ya fusgo da saura kaɗan tawal ɗin ya ɓalle. Ta daddafe, ka rufa min asiri ka yi haƙuri don girma. Ke, bari na haɗa ni da abin da ya fi ƙarfi na wallahi. Sai na fara rage miki kunyan nan tukunna. Na daina, billahi azim ba zan ƙara ba amma ina. Sai da ya kai ta bisa gado yana faɗin. Na ce ki saki jiki da ni, kin kasa, bari kawai a kashe boss madam. Na daina wayo na shiga uku. Ta kankame jikinta za ta fara kuka. Ya sake ta je kiki shirya fita zami. Ta yunkura da sauri duk ta rikice. Ya harare ta ya ce gulmammiya kawai. Ta shige bayan wardrobe ta saka kayanta. Haka ta gama shiryawa. Ta ɗan gyara fuskar ta har lokacin yana tsaye. Wani haɗaɗɗen wurin cin abinci suka je da ganin inda suke, musamman aka shirya musu. Duk ya haɗe rai yana satar kallonta, ita kuwa ta kasa ɗagowa ta kalli ko gefenta. Ya ƙara buga tsaki kunya da wallahi fidda ta zanyi. Suka ɗan zagaya suna kallon wurare yana rike da hannunta.
sai sinkewa kawai take yi. Ya kira mami ya ce sun sauka lafiya, ya karɓi wayarta ya kashe. Sai bayan isha'i suka koma gida. Gabanta sai faɗuwa yake ganin yadda yake ta shan kunu. Ya gama shirin sa tsabe kwanta tana ta yan kame. Zuwa can ta ji alamar bacci ya ɗauke shi. Ta sanyo wasu riga da wando na barci ta lallaba wai kada ya ji ta kwanta bayansa. Duk yana jin ta. Tana gama tofa addu'a ya juyo sai kawai ta ji mutum ya janyo ta kirjinsa ya buga da ƙarfi. Nan ta saka salati dan ita a zatanta bacci yake yi. A wannan daren dai mai faruwa ta faru. Nan yayi murmushi bayan bacci ya ɗauke Umaima. Yace gobe akwai daru. Allah ne kaɗai zai kwace ni. Haka shi ma bacci ɓarawo ya sace shi. Da salati ya farka ya yaye barko ya ce subhanallah har rana ta fito. Ya wuce kewaye sannan ya fito. Yace zo mu je ki shiga wanka. Tace ba na so. Dan kuma ta saka mai kuka. Yayi dariya kawai yace ai na san za a rina. Nan ya sungume ta kawai sai ban daki ya ajiye ta. Tana fitowa bata ganshi ba. Ya kuma gyara dakin ya canja bedsheet amma bai iya shimfidawa ba. Ya dai dan yi bada kawai. Ta dabe baki ta sanya wata blue gown mai karamin hannu. Ta dan shafa mai da turare kawai sannan ta tada kabbarar sallah. Raka'ar karshe ya shigo yana ta uban kamshi cikin fara'a. T-shirt mai karamin hannu da blue jeans yana dauke da dan tire. Ya zauna tare da zabga uban tagumi yana kallanta. Ji yake yi kamar ya haɗiye ta. Duk fuskar ta kode saboda kuka amma sai ta kara mishi wani kyau da annuri. Ko kallonsa bata yi ba. Tashi ma tana fushi ta haye gado. Yayi murmushi ya san dole ai haka. Ya karasa shi ma ya hau gadon yana faɗin Allah ya miki albarka. Kamar kin san ni ma ban gaji ba. Ya janyo bangon zai rufe su ta sauka da sauri ta kudindine jiki nan ta hau kuka. Ya kyalkyale da dariya ke wasa nake yi. Ya zagayo inda take. Ya haƙuri, ni ma na san nayi laifi Umaima ba zan ƙara ba ki ya haƙuri kun ji. Ka tafi ka ban wuri na ce. Ya murmushi a ina fa, sai dai ki yi min duk hukuncin da zaki yi min amma fa ba inda zan je. Ga kunya ga takeici duk ta rasa yadda za ta yi da shi. Ya fahimci tabarmar kunya take son nadewa da hauka. Sai dai janyo ta, zo mu yi kalaci kin je amaryata, ban karawa jiya ma kuskure ne. Zo in baki da kaina. Dan ya ta famar lallashi. Ba wani ci ta yi sosai ba suka koma barci ba su tashi ba sai 3:30 shine ma ya riga ta tashi. Tare suka yi jami'i na la'asar sannan ya kamo hannunta suka fito tana ta fushi. Shi kuwa sai wani nishadi yake yana satar kallonta. Abinci kala-kala suka tara an kawo na lunch. Nan ne ya sha mur ya sanya ta ci sosai sannan ya rungume ta suka yi bayan gida wurin ruwa. Daga ranar sabuwar rayuwa ta buɗe ma Umaima da Madaki. Nan suke ta hirarsu ta soyayya tare da zagayawa ko ina, har guje-guje suke yi kamar wasu yara. Har ƴan goyo diyi suke, duk wani wasa na yara in dai Umaima ta kawo shi ma haka yake biye mata. Umaima an gama shan kwana tunda hawan jikin Madaki ya zama ba komai ba. Sun gama mallakar juna haka ma zuciyoyinsu. Yanda suke soyayya sa ta ma'aikatan gidan kansu burge suke yi. Soyayya ake yi ruwanta. Watan su biyu Dubai kafin su tafi France, nan ma aka balle bishashar sati 2 suka wuce Paris. Satin su ɗaya Umaima ta ce kasar bata yi mata ba saboda mugun sanyi. Suka wuce gidansa da ke London. A nan labari ya canja Umaima aka fara amaye. Duk wani turare da Madaki bai saka ba ta son sa. Ta ce ba ta son warin gidan. Ya ce to ko mu tafi hotel. Ni da gidana amma ya gagare ni. Wani abokinsa ne yake faɗa mishi juna biyu gare ta. Ya kuwa ɗauke ta sai asibiti. Likita nan ya tabbatar mishi da gaskiya. Dan ya kwala wa mami kira yana shaida mata ita ma ta hau murna. Sai sabon kulawa ga Hajiya Umaima. Ya ce to ke kina ma iya zuwa hajjin kuwa? Sai da suka wuce Umara sannan suka koma gida. Umaima ta zama 'yar gwal. Ga wani irin kyau da ta yi ba a magana kamar Balarabiya. Inda Umaima ta yi kyan kai laulayi bai sa ta daina yi wa Umar abin da take yi ba. Dan wani sa'in ma sai dai ya tausaya mata ya ce ta bari. Hajiyar ta kuwa inda ta fara tasowa bata yada ta ba. Dan ko 'ya'yan cikin ta bata jin dadin su yanda take jin dadin Umaima. Umaima ta bayar da mamaki yanda duk ba a tunani. Allah ya sauke Umaima lafiya ya bada zuri'a ɗayyaba.
A yi haƙuri, labarin ya tsaya daga nan saboda wasu dalilai. Allah ya ƙara haɗa kan masoya. To masu sauraro, a nan wannan littafi na mai suna Auren Fari ya kawo ƙarshe, da fatan ya nishaɗantar da ku. Muna miƙa matuƙar godiyarmu ga jinjina ga marubuciyar wannan littafi, wato Maman Abdallah. Sannan kuma muna miƙa jinjinarmu ga masoyanmu, wanda kullum muke ganin ruwan comment. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. A nan za mu ɗiga aya, sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin wani daddaɗan labarin namu. Ni ce taku Maman Hanif, sai kun ji mu. Sai kun ji mu a lokaci na gaba. Allah ya bar zumunci ya ƙara danƙon ƙauna. Amin summa amin.